kamanni komai za ka yi tintin wani yayi. Allah mabuwayi shi ne ya kage dare shi rana, kare mini harshe na a dukkanin furcin da na shina. Tsare mana mutunci hane mu barna ko da kankana, tsare mu aikin asha da dukkanin alfasha da ke tattaro matsalolin rayuwa. Tuntuni wani yayi shari ko alkhairi idan ka yi canza tuntuni wani yayi. Zai fiye maka kyawu ka aika alkhairin dan shi yafi, kar ka je ka tara shi a inda baka biyan shi, a ƙarshe ya ja maka matsalar rayuwa. A koda da wasa kai shayi wata nan zai kewayo, sai ya buga ka a inda ba damar da na shino. Ya zubi na adashi ya tattarar ɗaukan shi da zai tunkuɗa ka a matsalar rayuwa. Shi kwa alkhairi don ko wanda ya shi baya asara ko ɗaya, ya zamto taki ga cigaban ka idan ba fariya, ya zamanto riba ga rayuwa ko ka bari duniya. Kowa ya dinga yaba ma addu'a ana tura ma cikin kabari kujiri wani rayuwa.